tabbi in kai ka tarku kai hawaite Allah yayi ilimin sarkin Kano ya mai sarkin Kano ya horai wannan ke bangaren da kunci wannan buti nan mai yawan gabaci wannan bulbul haka mai yawan zamuni shekara dubu ana tare tattalar ta ma ana shirya tsare-tsare ke kaza kin zo da tone-tone ki tona rani har wani dan garaje sarki ne martaba ce iko na Allah wannan tabbata ce mai halayen Allah da wahala ne mai shawara aiki ne ba shi ce makaryaci kullum ɗan yaudara ne mabauta Allah shi ne wanga zance mai mikiya ne na yare ke dace sunu sila ido ga shi zaune iko na Allah ya bar shi zaune mai da ikon Allah ga magaka saki uban maza abdu kai ne taɓa ba a san maza da musu kai ne ma wajen zama nasu bango kake kuma madafarsu ko sun so a sanya sunansu ko ma ba sun so su nusu kafi su in sun so su nusu sarkinsu in ma ba sun so su nusu sarkinsu baba Allah ne ya kare imani ba da karfin ikon ba shi hana ma Allah ya yi iko ne an yi makomar mai ta mutane gargaga ka tara mutane da makamai mun ga tukunya na da na mutane amma da karfin ikon ba shi hana ma Allah ya yi iko ne an yi makomar mai ta mutane gargaga ka tara mutane da makamai mun ga tukunya na da na mutane to zaki uban maza audu kai ne da ba a san maza da musu kai ne ba wajen zama nasu bango kake kuma madafarsu ko sun so a sanya sunansu ko ma ba sun so su nusu kafi su in sun so su nusu sarkinsu in ma ba sun so su nusu sarkinsu ba ma Allah ne